barhama gatan mu abin so da neman mu ka wuce sanin masana mu bayin ka kai ku sarkin shehu masanin Allah mai faila da yan faila wallahi duniya makaranta ce malamin ta barhamu duk mai san ka ya dace duk makiyin ka ya kauce miftahu ne sunan ka muradu ko ba ta sadan mabiyan ka mun samu wace da uba kamar namu sai dai shiru barhama kawai a degan ka barhamu an kare a neman ka an kasa samu ka ba mai iya rubuta ka mai karanto ka babu barhamu barhama roƙonmu shi ne bukatunmu azaliyatul abadi kowa ya same ka ya samu barhama abdallah kuma daga abdallah baba ga abdallah ke zukurin mu shehu buyar mu mun baka soyayya kanka babu jayayya kai ne kadai hanya mun bi ka wallahi barhamu ya wahid la sani ka zo da alkhairi ya jabirul kasar kai ka dora karayar mu barhama mun soka rayuwar mu mun baka malam baruwanka da al'amarin mu lailan mu barhamu ya gausu mai gausiya mai kullu mai kulliya kudi bi uban aka dabu na shaibatul hamdu maulam ai na barhamu batun ya fi karfin mu la ilaha illallah anan aka nan na bi ilmu wa babar hamu wane tunaninmu waya ya nema ke neman ka ya sheku barhamu barhama da fahimmu barhama talabinmu barhama komanmu da zuwar duhu har da jasadinmu a bakinmu barhamu a kunnenmu barhamu ina na je barhama ina za na je na barhamu ya barhama labbaikum ya sheku wasa daikum a ya kudda maktum murfin rufe duka asiran mu wallaf masoyan mu wallaf masoyan mu makiya ku ba a ta ku gani dole dole a bar mu sai Allah ya dasan mu sai annan bugatan mu kyautata da hasken mu barhama zanen hariwar mu na kare ya san shehu barhama misbahu fa in tasaluni an habibi zanno na barhamu wane mutum aikin barhama ke mulkin an daskarar tinkin motsin ka motsin mu barhama ya barhama laulaka gaba har da bayan ka wallahi minka ilaika tana wanzuwar ka barhamu ya samuwar kaunu zamanin zamanu sunan ka ma'amudu kai ne aji har da kallon wallahi tallahi tallahi billahi kai ne samuwar samu sama har da gaske ku barhamu ya ahalillahi adam ya gausin lahi shewa garkuwar doki likitan jiki a karamul karam barhama koman mu ita fiya da tsayuwar mu dariya da kukan mu share hawayen mu barhamu waye ya riske ka balle ya furto ka ba mai idan kallon ainin ka kojin ka barhamu a gonar ka ke shuka a girba a gonar ka duka aka dafa suna ɗiba a rumbun ka barhamu barhama na sute barhama hahute barhama malakuti jabaruti lahutu barhamu barhama na zala'u ya samuwar na jama'u shiga da fitar na gaba'u ya samuwar ka ce samu labbai ka autado maktubi abadu sunan ka mahamudu ya abdul ilahi barhama na so ka barhama ina son ka barhama anta habibi wa mashabi wallahi barhamu rayuwar mu mun baka ina son masoyanka da fa'i da jalabinka mugun nufi kare same mu gausul bariyati imamul wilayati kai ne hakikati da shari'ati shehu barhamu salati da taslimi wajen akaramul kurani da alai kasa da sahabu da shehu tijjani maktumu ka sa shaibatul abdi da sarki abahadi
cikin rijiyar wudi ka babu mun kurku barhamu Bangala a gaishe ka Jaruba ba shehi sandunka Allah ya tada muku himma a cikin shehu barhamu Umar masoyi ne hadimin baye ne Malam Tijjani yana san shehu barhamu maulanmu Khalifa bai da sotu sirrin faira cikin baiti Usman ma daki da Musa da ma amana masoyinmu Ibrahim jigawa mun gode Abba gada mun gode sirrin bai na bauta har da na ce wallahi jiga masoyinmu anan za da sa'aya yabo wanda na shirya na rera a soyayya himma ta barhama maulanmu mai shaibatul hamdi masoyin abul faidi a cikin garin azare halarar abana zirkatau ya bana zirkatau ya bana zirkatau